gwamnatin tarayya. Ban san ya Alhaji Abdul Majid Danbilki Kwamanda ya kalli wannan batu, da kuma shi da farko da ya kalli cewar kamar dama ya san arina akan wannan abu da ake zargin shi wannan adeni da yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin sa ya kara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Ko kuma Allah ka ƙara mana soyayya da ƙauna ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Masu sauraron mu a gida Najeriya da waɗanda suke sauraron mu a manhaja ta zamani a duniya, da waɗanda suke sauraron mu a arewacin Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Abbas Salihu Sauran ɗinki, ni ban yi mamaki ba da wannan kwamiti aka ce ya zauna, kuma an ce babu hannun shugaban ƙasa, babu hannun wasu makarrabai wanda suke gidanci, wanda suke cikin gwamnati. To wannan magana mu a matsayinmu na 'yan siyasa waɗanda muka san jiya muka san yau, mun san kawai wannan ICPC ta yi wa gwamnati kara ne, tana so kuma ta wanke mutanen gwamnati, wannan kuma a cikin wannan al'amari babu wanda zai iya wanke waɗannan mutane ba don wani abu ba. Yau da a ce shi wannan ikafa wannan hukuma ya mutu, to shi kenan kaga sun gama wankuwa. Amma tun da ina da rai, kuma shi ya san ta yadda aka shiga aka fita aka kafa wannan hukuma, ga matsayinmu na masu hankali wannan muka san jiya muka san yau, anya wannan mutum zai iya zuwa ikafa wannan hukuma ba tare da taimakon wasu daga cikin mutanen gwamnati ba? Amsa ita ce ba gaskiya ba ne, ba zai iya ba. Kuma bayan haka, da muke da hankali da tunani, ka sani fa ofis ɗin wannan mutumin ina federal secretariat. Federal secretariat ɗin nan kuma ofis aka ware masa babba, wani an wayi gari idan ka ce babu sanin wani, babu hannun wasu waɗanda suke cikin gwamnatin tarayya, abin kowa ma zai gan shi bambara kwai, kuma abin dariya yara sun tsinci haƙori. Hujja ita ce wani abu kuma da zai sake baka mamaki, kasan wannan kwamitin da aka kafa izo i wanke gwamnatin tarayya, i wanke mutanen gwamnatin tarayya, kasan son zuciya ne. Maye dalilin da wannan mutum da i wannan wata ma'aikata ta bogi aka sashi a cikin bajet na 2026? Mai tunani fa. To amma ai shi ma an fito da bayani kamar yadda ita hukumar ta ce ba a taɓa sanya mata koda naira ɗaya daga lalitar gwamnatin tarayya ba. To wannan kuma duk wankin da za su yi an riga an sani. Ba za su iya wanke gwamnatin tarayya ba za su iya wanke makarrabai wasu daga cikinsu ba. Shi yasa amma mun san a juri zuwa rafi tulu zai fashe. Ina tabbatar maka ƙungiyoyi na waɗanda suke cikin Najeriya, waɗanda suke son ci gaban Najeriya, waɗanda suke kare mutuncin Najeriya da 'yan Najeriya, ba za su bar wannan abin ya tafi a banza ba. Haka kuma 'yan jaridu dole za ku taka rawa a cikin wannan domin ku fitowa da al'ummar gaskiya abin da yake akwai. Mu ma 'yan siyasa za mu taka rawa mu ga duk wannan magana da aka faɗa ba magana ce ta gaskiya ba, kuma duk mai hankali ba zai yarda da wannan ba. Saboda abin kunya a ce wani mutum ya zo ya kafa ma'aikata. To yau federal secretariat da a ce haya ake bayarwa, sai a ce to an ba shi haya babu laifi, amma babu haya. Duk ofis ɗin da ka sani ofis ne na ma'aikatar gwamnatin tarayya a ciki. Galibi ministoci da yawa a nan ofis ɗin su yake. SA da advisor na shugaban ƙasa da yawa a nan ofis ɗin su yake. Yau da a ce wani waje ne da za a kama haya, sai a ce ya kama haya da izinin gwamnati, kuma har yake inka'arin cewa a cikin jami'an gwamnati ya ba wani miliyan 400 cin hanci.
wannan maganarsa ita ce a bar kamawa ba maganar wancan kwamiti ba, domin mai ɗaki shi ya san yadda ruwa yake masa yayi. Amma shi kuma idan ruwa ya ciyo shi watakila ba zai iya kokari ya shafa wani kashin kajin da ba shi da laifi. Wallahi ba zai shafa ba, amma ina tabbatar maka duk mutumin da itiladin kuturu wallahi sai ya masa aski. Duk mutanen da suke da ruwa da tsaki na san wannan mutumin sai ya tona asirinsu. An ce fa ba wannan shi ne karan farko da aka same shi da irin wannan laifi ba, kuma bayan ita wannan hukuma da ya kafa an gano akwai wasu ƙananun hukumomi guda biyu da su ma a ƙarƙashin ita wannan hukuma suke yi na sanya hannun jari a gida Najeriya da ƙasashen ƙetare da duka ita wannan hukuma ta ICPC ta gano cewar ya samar da su, kuma su ma suna ci gaba da. Yanzu saboda Allah ma in ban da abun kunya na rashin tsaro a Najeriya, ya za a yi haka ta faru ƙasa irin Najeriya wanda ita ce uwa a Afirka? To don haka jami'an tsaro ne suke yi na leke-leke kamar su ICPC din da su EFCC da su DSS, ya suka habba su gano wannan mutum ba, kuma da an ce mai laifi ne, mai isa ba sa bibiyarsa. A Amerika idan mutum mai laifi ne ya yi laifi sau ɗaya, to ina tabbatar maka jami'an security na Amerika za su ringa bin su sau da kafa tun daga Amerika, idan ma ya yi tafiya sai sun bi shi. Me isa Najeriya ba za su yi wannan ba? Amma Amerika ta yi mana nisa fa fiye da inda kake tunani. Na san Amerika ta yi nisa, amma ai da ita muke koyi. Tsarin mulkinmu da komai da ka sani da Amerika muke koyi. Don haka dan me ba za mu koyi, mun yi koyi da ita a demokradiyya, a tsarin mulki da komai, yasa ba za mu koyi da ita a game da tsaro ba? Ai ba za ta yi ba alaji. Kawai dai ka ce son zuciya ne. Son zuciyar 'yan Najeriya ta sha bamban da son zuciyar mutanen Amerika, saboda mutanen Amerika ba su yarda da ha'inci ba. Don ko ƙarya kai a Amerika sai yaƙi ya ci ka. Kuma ballantana ka je ka ce wai za ka karɓi cin hanci a wajen wani ko kuma ka bayar, ai ka gama yawo ko wane ne kai. Amma wannan ba za a kalle shi a matsayin mutum ne da ya samo wasu dabaru da ya san yadda zai yi kulle-kulle ya shigar da wasu abubuwa saboda kurum ya yi rufa-rufa ya samar da biyan buƙatar kansa ne yasa hakan ta faru ba? Ba za ta yi haka ba alaji. In jami'an tsaro suna aikin su yadda ya kamata, ba wani mahaluki a Najeriya da zai wata kungiya wanda ba sa kallon sa.